na ce ai manzo Allah ya kawo sallah da ya kawo sallah kawai cewa ku je ku yi ta sallah da ku ga dama bai koyar ba yadda za a yi ta ce manzo Allah ya zo da aikin haji cewa kai kowa je aikin haji yadda ya ga dama ai da ya zo da zakka cewa kai kawai ka je ka bada abin da ka ga dama tunda ibada ne da manzo Allah ya koyar to maulidi ma in kun ce ibada ne yayi koyar to amsa fa babu ita har yanzu kuma babu kuma wallahi babu ita in ko manzo Allah bai koyar ba ya nuna maulidi aikin banza ne gara kashi da shi gara kashi da maulidi kashi an faɗi da ra'ayi da kafa da ka shiga bayan gida da abin da ka faɗa da kafar ma da ka dan shi gingita da in ka fito abin da ka faɗa duk akan kashi wallahi tallahi manzo Allah bai abuji kalmar maulidi ba ma kalman ma bai ambata ba don haka in kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi gara kashi da maulidi gara kashi da maulidi awa don maulidi don kashi yana da babi don kashi yana da babi amma wallahi maulidi babu babin sa duk littafin fiqh malikiya ba suke suna binta babu babin littafin hadisai gaba daya ba wanda ya kawo babin maulidi amma sun kawo babin kashi ko ba ga bane yawa ta yaya kashi daga farkonsa har ƙarshensa abu ne mara kyau haka ne ko ba haka ba maulidi kuma ka iya cewa asalinsa ne bai tabbata ba shi asalin bai tabbata ba da haka ba tabbataccen abu ba ne amma da wannan hanyar za ka baka gyara wa mutumin da yake maulidi ya fahimci cewa annabi bai ba sahabbai ba su ba babu ishmawi babu ahlari babu iziya babu arsala babu kaza da wannan hanyar ka ringa ce mai maulidi wanda maulidi da kashi shi kuma zai gaya ma cewa yana karatun qur'ani a gurin yana karatun ishiriniya yana yabon annabi yana kaza a gurin kuma ka ce wanda kashi ai wannan kalma ce da ba za a fahimce ka ba kuma kai ma ka faɗa ne dan ka bawa me yi haushi to me riba ka in ka ba wani haushi me ka samu dan yau na zo na yi karatu na ba wani haushi to me riba ta a ciki shin akwai ayar da Allah ya ce je ka yi karatu ka ba wani haushi to me yasa kake ka ba mutane haushi me yasa zaka zo ka ringa kwatanta abin da bai kamata ka kwatanta ba dan ka fusata wani me yasa zaka yi wannan malam ku kalli fir'auna a matsayin misali duk wata kalma ta rashin mutunci fir'auna ya faɗe ta ya fara da annabi Musa alam rabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin ya mai gori sannan ya ce mai shibutule ne haka ya ga annabi Musa kai yace ma alaysa mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa yace mahin annabi Musa kuma ya kara da wala yakadu yubin baya iya bayani sai dawo kan Allah ya ce ana rabbukumul a'la na yadda kuna da mahalicci ni ne sama sa mahalicin ku karami ne ni ne babban ha fir'auna fa faɗa ma alimtu lakum min ilahin gairi ban fasan kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba ya hamanu bil sarhal la'alli ablughu al asbab as-samawati fa tali'a ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiba yace da annabi Musa makarici ne dan bai dama da Allah da yake sama ba zai hau ya gano malam fir'auna duk ya faɗi wannan maganganun amma da lokacin da za a tura masa annabi Musa da Haruna mai Allah ce faqula lahu qawlan layyinan ka gaya mai magana mai taushi la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha ko ya wa'astu ya ji tsoron Allah amma da zai ce mai da mulkin ka gwanda kashi za ka sha mamaki Allah da kansa ya ce fir'auna fa cikakken dan girman kai ne innahu kana aliyan min al-musrifina inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin fir'auna cikakken mabarnaci ne inji Allah amma duk da haka Allah ce faqula lahu qawlan layyinan ka gaya mai magana mai taushi wanda za ka yi wa'azi tun da kai baka yi da maulidi ba gaya mai magana da zai ga ka girmama shi mana sannan ka nuna mai cewa maulidi sa bid'a ne amma sai ka zage shi ka gaya mai magana da za ta kona mai rai kuma kana so kai ya gaya ma mai daɗi wallahi ba zai gaya ma ba kuma kai wasa sai ya samu abin da kai imani da shi bai imani da shi kai ko kwara mai ashar
to me za ka yi kai waye baka lasisin ka zage shi kaga mutum yana faɗan magana da izza da kaza gwanda kashi da kaza gwanda wannan wani irin abu ne wace irin malanta ce wannan haka annabi ya karantar wani bawan Allah ya zo cikin masallaci ya kwara fitsari sahabbai suka yi kansa manzo Allah ya ce a kyale shi bayan an gama ya ce a ɗebo guga na ruwa a zuba sai ya kira shi ya ce bawan Allah wannan masallacin ba a gina shi don kazanta ba an gina shi ne don sallah don zikiri don karatun alkur'ani don addu'a sai gane saboda manzo Allah ya iya koyarwa a ruwan sanyi ka fahimce shi ina jin da kai dan zafin kai kai ridda tunda kai fitsari a masallaci ina ji haka zaka ce mai kace wannan ai kafiri ne in ba kafiri ba wai zai sallah a masallaci zai fitsari a masallaci kala ba haka ba amma manzo Allah ya koya mai da ya gane to sai ga ya kamata hal jazaul ihsani illa al ihsan sai ce to bare wa annabi ihsani shi ma ya daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham muhammadan wala tarham ma'ana ahadan ya ubangiji ni kamar rahama kasan da akwai san kansa ya ce wannan bawan Allah da ya koyar da ni a natse shi ma Allah yi mai rahama amma waɗancan da suka taso suna mun hayaniya Allah kakkai musu rahama manzo Allah ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa to so da yawa jawaban mu yaso muke sai mun ba wani haushi in ba haka ba ka karantar da mutane kafin watan maulidi ya zo in maulidin ya zo ka yi shiru amma sai mutum ya shirya ya sai kaji ya yi ɗinki kawai ka zo ka ce mai gwanda kashi kuma ya fahimce ka ta yaya Allah shirya da mu Allah ce wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha sai ce radiyallahu anhum wa radu an Allah ya yarda da su ma sun yarda da shi mana Allah ya yarda da sahabbai da kuma waɗanda suke da irin wannan aqida ta kin duk wanda yake kin Allah yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ulaika hizbullah waɗannan su ne rundunar Allah su ne ƙungiyar Allah in dai kana neman wanda zaka ce wannan ƙungiya ce ta Allah to shine duk mutumin da yake kin duk wanda yake kin Allah da manzon Allah in kaga mutum yana kin sa to wannan yana cikin rundunar Allah da haka ba suna bane ulaika hizbullah waɗannan su ne ƴan rundunar ubangiji ala ku saurara inna hizballahi lalle waɗanda suke cikin runduna suke cikin ƙungiyar Allah humul muflihuna su ne wanda za su rabauta a ranar alkiyama malam ya ce wannan yana nuna rabautar da za su yi a ranar alkiyama da dace da za su yi da kuma taimakon da Allah zai musu a gidan duniya da lahira sakamakon irin abin da Allah kuma zai yi wa waɗanda suke rundunar shaitan da Allah ya ce ula'ika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasiruna kaga su rundunar shaitan mai suka yi asara suka yi amma ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihuna su kuma rundunar Allah sun rabauta su kuma rundunar shaitan sun yi asara muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin rundunarsa Allah ya tsare mu daga shiga cikin rundunar shaitan abinda muka karanta a cikin darasin mu guda 9 a wannan sura muna roƙon Allah ya sanya mu da shi a mizani Allah mu dauki sarki ya sa mu yi aiki da abin da ke cikin wannan sura وسبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك اللهم وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته amma aka ya ambaci sunansa yace wane yace kaza abin da yi kaza ne da wuya ka ji dan dariƙa ya fito yayi idan ka samu irin wannan to sai irin hayaniyar su na maulidi irin hayaniya kawai yanda Sheikh Mansur Kaduna ai ya faɗi idan aka samu wani ahlus sunna lagalago ya ɗan faranta musu game da abin da suka rika a matsayin bid'a ba wai a matsayin addinin ba ai abin da yake da alaka da manzo Allah ai ba wai na dariƙa bane kadai abu ne na musulunci shi yasa kaga wannan malamin to su in kaji sun yabi wani malami na sunna to ya ɗan faranta musu rai game da bid'ar da suke yi shine nan za su fito kaga suna ta yabansa su ambaci sunansa amma gurin kare addinin sai wani malami ya zo ya yi wani abu na jajircewa wayannan mutanen dan ka fahimci ba sa so su ga alkhairi a tattare da ahli sunna ko malaman sunna ba za su taɓa fitowa su ce malam wane ya saboda a su suke cewa da al'umma malam wane din nan makiyin manzon Allah ne ai to dan me yanzu so kake yanzu kai kana zaton za su fito su ce a'a wane yayi bajinta gurin kare manzon Allah
kenan yanzu a fahimci da suka ce makin manzo Allah ne ƙarya suke kenan. To mu jama'a su sani wannan abu ba ma tare da shi. Kuma dan prop yana ɗan ɗariƙa ba shi ke nuna Kirista ya zo ya yaƙe shi wai mu ba shi dama ba. A'a, wannan ba a